Wata rana wani mutumin Madina Ansar ya zo gurin Imam Hussein alayhi salam yana so ya tambaye shi wata bukata sai kunya ta hana shi. Sai Imam Hussein alayhi salam ya ce, ya ɗan uwana mutumin Ansar, ka kare mutuncinka da ka roƙo, ka ɗauki takarda ka rubuta duk abin da kake so, zan biya maka bukatunka in Allah ya so. Sai ya ɗauki takarda ya rubuta, ya baban Abdullah, wani ne yake bi na bashin kuɗi dirhami 500, ya matsa min ƙwarai da gaske, yanzu ma yana nan yana jira na. A lokacin da Imam Hussein alayhi salam ya karanta takardan, sai ya shiga gida ya ɗauko wata jaka cikinta akwai dinare 1000. Sai ya ce, dinare 500 ka biya bashi, sannan dinare 500 ka nemi taimako daga kan zamani. Kada ka nemi biyan bukatunka sai a gurin mutum uku: ma'abucin addini, mai mutunci, da wanda ya san ya kamata. Domin shi ma'abucin addini yakan tsare haƙƙin addini, shi ko mai mutunci yakan ji kunya don kare mutuncinsa. Sannan shi kuma wanda ya san ya kamata baya yarda ya hana abin da aka roƙe shi, domin ya san cewa cikin roƙo akwai zubar da mutunci. Wanda shi ba zai zubar wa mai mutunci mutuncinsa ba ta wajen hana shi abin da ya tambaye shi. Wassalam.